Al'ummar jamhuriyar Nijar na buƙatar ba'asi kan matakin hukumomin mulkin sojan ƙasar na haramtawa hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP gudanar da bincike kan yanayin tsaro a faɗin ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasar suka musanta wasu alƙalma na sojojin Nijar sama da 1000 da ake zargin sun mutu a tsawon shekara ɗaya na mulkin wato shugaba Chani. Zargin da shugaban ke alakantawa da tuggun ƙasashen Najeriya da Benin. Daga Yamai, Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto. A cikin wani sako ne da ministan cikin gida na ƙasar Nijar ya aika wa gwamnonin jihohi 7 na Nijar da na birnin Yamai ya sanar da su cewa ya samu labarin hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta PNUD ko UNDP ta soma gudanar da wani aiki na bita da kuma auna girman matsalar tsaro a faɗin ƙasar Nijar. Ministan ya ce wa gwamnonin binciken da hukumar ke gudanarwa haramtacce ne a idansu. Da haka ya umarci gwamnonin da su ɗauki duk matakan da suka dace domin hana wa hukumar ta UNDP gudanar da shi. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta Nijar dai bata bayyana dalilanta na ɗaukar wannan mataki ba. Sai dai tuni wasu daga cikin magoya bayan mulkin soja a Nijar irin su Falmata Taya ta ƙungiyar MS Wasande ta ce ta fahimci dalilan mahukuntan ƙasar ta Nijar na ɗaukar wannan mataki wanda ta ce yana akan turba. Wannan mataki da aka ɗaukan ma wannan hukumar raya ƙasa maganin ta kenan. Saboda munahuccin da suka saba yi shine suka so su yi yanzu. Kun sani sarai da suke zuwa a Nijar kuɗi suke bada a yi zaɓe ko akwai lahiya ko akwai tsaro ko babu tsaro ba abin da ya dame su dai a yi zaɓe buƙatar su ta biya su shigo su yi cikarar su ba babbaka ta'addan ga kuma su da kansu turawan ga da suke wannan hukumomin a ƙasa su ne suke ba su kuɗi suke ba su horo su zo su yaƙe mu saboda ma'adanan mu saboda arzikin mu. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da dama masu adawa da mulkin sojan Nijar ke zargin mahukuntan ƙasar da boyewa 'yan ƙasa gaskiyar alƙalumma na koma bayan da Nijar ta fuskanta a fannin tsaro a tsawon shekara ɗaya na mulkin sojan wanda rahoton na UNDP ka iya bankaɗawa. Malam Canga Chalimbo ɗaya daga cikin masu adawa da mulkin soja a Nijar na daga cikin masu irin wannan zargi. Wannan mataki da CNSP suka ɗauka bai ba mamaki ba. Shekara guda yau ake rufa-rufa akan tafiyar da harkar tsaro. Sojoji da farar fula dubbata ne ake kashewa ba tare da sun ce ufun ba. Hatta da kuɗi da ake kashewa na siyan makamai wannan sojoji sun hana a san nawa suke kashewa. Man fetur da iko shi kaɗai yake gaban wannan mutanen kuma shine ba sa so talaka ya sani. Wannan batu su bari a yi bincike ko kar su bari a yi bincike duk talakan Niger ya san cewa yau babu tsaro a ƙasar Niger. Sai dai Malam Sani Rufa'i wani masani kan harkokin tsaro da kuma ke sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar na ganin ainihi matsalar fahimta ce kawai tsakanin gwamnatin Nijar da hukumar ta UNDP akan wannan sabani wanda ya ce a zahiri suna iya kauce masa. To aure ta hukumar PNUD ma'anar tsaro kalma ce wanda ta haɗa abubuwa kusan guda 7 wato tsaro ta fuskar tattalin arziki ta fuskar cimaka ta fuskar kiwon lafiya tsaro ta fuskar yanayi da kuma tsaro ta fuskar samawa jama'a tsaro da tsaro ta fuskar yadda al'ummomi suke zaman su da juna da tsaro ta fuskar siyasa. To yana ga watakila rashin fahimta ne aka samu da su da hukumomi akan ma'anar me take ni da raskwana akan tsaro. Abin jira a gani dai a nan gaba shine ko gwamnatin ta Nijar da hukumar ta UNDP za su tunkari juna a nan gaba domin samun fahimtar juna kan batun wannan bincike. Haba jama'a, in ba ɓacewar basira ba, soji ko ciki guda kuka hito da shi, kana ce mai ta hika yi juyin mulki daga baya ka zo ka tsara zaɓe ka maido na saman kujerar mulki. Wanga abu shine ake ce ma an sai da hali amma bukata ba ta biya ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana. Sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau landi ce 12 ga wata na 8 Ot miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Rasu dalili, damu. Ina kai da mai wannan kuskure. Dama Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk abin da yake ƙarya ne, zuƙe ta malle, to Allah zai sa ka komo kai da kanka ka riƙa walwala magungunanka. Ku koma bidiyuka na baya na marasa dalili, maciyi amana ƙasar Nijar, maciyi amana shugabannin Nijar. Marasa dalili kullum abin da yake faɗa tsohon shugaban ƙasa shine yasa aka yi juyin mulki yace a rike mishi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani juya shi na ake yi ayi kaza da yake ce amana ne ƙarya ce yaudarar talaka ne ake so a yi da waɗannan magunguna yau gashi dai kushi kuma ya kuma to Allah mun gode maka.
Allah mun gode ma abin da yasa kai maras dalili dan kana jahili na ba kai karatu islamiyya ba shi na yasa ka ɗauki wata magana kana yawo da ita kana so ku ruɗa hankali 'yan ƙasa domin ku shahwa ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani kashin kashi da cewa wato wai sa shina aka shina wasu abubuwa kai dan kana jahili ne a tarihi na musulunci ka ka tambayi duk wanda zaka tambaya a tarihin duniya kaf ba a taɓa duniyar da an ka taɓa cewa ga wani mutum an ba shi mulki an ka ce rike mini har zuwa wani lokaci mulki ba mutum na aka a ce rike har zuwa wani lokaci ba mulki kwato shi na aka sai kai ta karatu kai ta binciken tarihi mulki kwato shi na aka a rike ba ɗora kana aka a ce rike har zuwa wani lokaci ba tun daga ka kwaɗo wa'annan magunguna su mailimta sun san da sai ka yi kumya sai ka tozarta domin ba a bana ba wanda tarihi ya taɓa maimaitawa yau kuma gashi ga hili ka hito ka tozarta ka nuna ba kuma duniya cewa wa in ba kaza wa zai ba saboda kun fahimci ƙarya ce kake yi kuma duniyar ta fahimci mai girman shugaban ƙasa Abdurrahman Chani aiki ne zo yi mu ƙasan nan kuma duk abubuwan da ake cewa naku munafukai azzalumai 'yan tarayya cin amanonin da kuke ma talakawa da cin amanonin da kuke ma ƙasar Nijar gashi shina bankaɗowa wa'annan cin amanoni kuma ana kame ku ana hukunta ku kenan duniya ta fahimci cewa ƙarya na akai dama ana yin haka ne saboda a sawo ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani makiya wa'anda ke kiyayya wa'anda ba su son tsohon shugaban ƙasa sanadiyar wannan an ce tare da shi na shike sai su kuma kiyayya da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani wannan shine an manuhakku amma da yake shi Allah madaukakin sarki wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin kana kulla makirci Allah na kullawa Allah shine fiye wanda ya kulla makirci yau ga ka da kanka ka zaka ka tona maka kanka asiri to Allah mun gode maka saboda haka ƴan uwa musulmi mutanen Nijar abin da nake so in faɗa muku mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani sun tahi tsayena da majalisar ceton ƙasa CNSP duka jami'an nan da kuka gani guda 16 sun tahi tsaye ne akan ganin damai ya dace akan kasancewa su 'yan Nijar akan kasancewa su waɗanda kishi yake yawo a cikin jinin jikinsu na Nijar suka ga halin da ƙasar Nijar ta shiga suka ga yadda talaka yake a cikin ƙasar Nijar suka ga yadda ake so a bautar da ƙasar Nijar suka miƙa rayukansu gaba ɗai don su ceto ƙasar Nijar wannan shine kawai kuma alhamdulillah an ceci ƙasar Nijar kuma ku da kanku mutane kun fahimci cewa lalle an ceci ƙasar Nijar saboda yau inda mutanen nan ba su zaka ba majalisar ceton ƙasa sai NSP bisa ga wannan mulki da yau Allah ɗaya ya san yadda ƙasar Nijar take da in ta ɗoro ana ci an sa maka zobe ayi wata ƙasa an sai sheka to Allah ya tsare mana shugabanninmu Allah ya kiyaye mana shugabanninmu Allah ya karfafa da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ƴan uwa musulmi ƴan Nijar masu kishi waɗanda wutar kishi take balbalar zukatanku ku ci gaba da addu'a wasiful mu'min addu'a ita ce takobin mumini wa'annan da suke zalunta ƙasar Nijar suke zalunta shugabannin Nijar ku ci gaba da yi musu addu'a ku ci gaba da alƙunutu su da kansu za su ci gaba da hituwa suna tona ma kansu asiri domin Allah madaukakin sarki ya kaskantar da su ya walakantar da su wannan shine kawai Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar Allah ka kiyaye darajar ƙasar Nijar Allah ka ɗaukaka ƙasar Nijar Allah ka lullube ƙasar Nijar da rahamarka Allah ka lullube ƙasar Nijar da arzikinka dukkan rahamarka da tausayinka da jinƙanka da arzikinka da kake ruhewa ƙasar da kai yarda da ita ya Allah to Allah ka ruhe ƙasar Nijar da shi ya Allah dukkan hushinka da uqubarka da azabarka da kake ruhe ƙasar da kai hushi da ita a duniya ya Allah ka nisantar da ƙasar Nijar daga wannan bi rahmatika ya arhamur rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram yau landi yau mal isnaini landi ta yi daidai da 12 ga wata na ainihin wato 8 ot miladiya 2024 ƴan uwa musulmi masu albarka wannan bawa Allah ya yi message ga abun da yake cewa Malam Hassan barka da aure amma ba mu ji daɗin abun da ya faru na fotunanka da ka yayyada da sarwansu to magana wadda ta gaskiya ban so yi wagga magana ba don ko ɗazu rediyo tambara dalilin da ya sani yi ta saboda wani ya kirawo ya ce haka domin cikin group kid da nake da aka turo su magana da ni faɗa ƙwaya ɗaya
duk wanda yayi haka Allah ya isan mini akan shi yadda yake so ya ci mutunci na to Allah ya tozarta shi haka na. Ban so in tanka wannan magana ba saboda ba shine a gaba gare mu ba, kuma ba shine abin da muka gwagwarmaya ba. Hoto na da na iyali na mu yi aure, an ka ɗauka aka bi wata hayya aka sami hotuna aka yi ta yadawa ana tura cikin WhatsApp ne, ana ɗorawa social media na TikTok da sarwansu. To wannan ba shine hayyar da zaka sa in sa da ni ba. Ni a kare ƙasata na, kuma ni a hudun abubuwa na ci gaban ƙasata. Ba hana ka yi duk wanda zaka kare ka kare ko ka hudu da kake so, amma babu cin zarafi. Ni dai ni yi aure, kuma ni yi hotuna da iyalina. Niya da shafi na TikTok, niya da shahi na Facebook, niya da shahuka na YouTube. In niya bukata a gani, ni na zan doka in dora abina duniya ta gani. Ba kai ka laba wata hayya ka samu hotuna Allahu a'lam inda ka same su, dan ni dai ba garan ka same su ba. Duk wanda ya same su ya dora to shi ya san inda ya same su. Magana ta ƙarshe shine kowane na wanda yayi haka nan har duniya ta nade bai yahe mai ba duniya da lahira, Allah ya isan mini akan haƙina. Haka duk wanda ya dora bisa ga social media ko ya ci gaba da yadawa cikin TikTok ko cikin Facebook ko cikin WhatsApp, ni ban sa ka kai ba, ni ban ce kai ba, kuma ni baka ga nayi ba, ka tahi kai saboda cin zarafi na, to na barka da Allah. Allah ya isa mini akan ka duniya da lahira. Wannan ƙarshen magana kenan. Ya ba kusan na taba faɗa muku tun ba yau ba. Mutunan da zai zagi na da sarwansu wannan duk na yahe maka. Domin zagi sibabul muslim fusuq, fasikanci ne, kuma wanda ya nuna fasikancin ka, ya nuna kuma fasiki kake, ba mutunan kwarai kake ba. Da haka ni ba zan zage ka ba, in ka zage ni na yahe maka. Amma duk abin da ya shahi kima, mutunci ko al'amuran rayuwata ko gidana, ka ɗauke su dan ka tozarta ni har duniya ta nade, ni dai bai yahi ba. Kuma Allah ya zama shaida, duk wanda ya zan sanadiyar yada wa'annan bidiyuka ko hotuna, ni ba da yawuna ba, ban ce ayi ba, kuma ban sa ka kai ba. Akalla gurufkin ne wa'anda nake cikin su na WhatsApp sun kai group 80, ba da wa'anda nake tura ma abubuwa ba, ni ban tura ba, kuma ban sa an ka tura ba, sai kai ka tura saboda wata manufarka. To Allah ya isan mini bisa gare ka, wallahi ba zan taba yahi ba duniya da lahira. Wannan shine karshen magana. Ban so yi wannan magana ba a cikin TikTok, amma haduwa da message ki wannan bawa Allah ni ga ya dace in yi ma mutane bayani, domin ni na wuce wannan. Abinda bai yi ba ma an zo a yi muna ƙaryayyaki saboda wannan tahiya ta majalisar ceton ƙasa sai NSP ko. Bidiyo kano an kai muna na ƙarya, hotuna nawa an kai muna na ƙarya, audio nawa ƴan tarayya sun kai muna na ƙaryace wasu ma hakka masu an kai bisa ga wannan ƙaryace da suka yi ma matan mutane. Amma ba zan shigo in yi wannan hada ba saboda ba shine abin da aka gaba gare ni abin da ke gaba gare ni ƙasata. Kai ma ka shigo kai magana akan ƙasa, wannan shikenan kawai. Wannan shine dalilin da yasa ni ga ya dace in bada amsa. Kenan duk wanda ya ga hotuna na, ni ba ni na tura su, kuma ni ban ce a tura ba, kuma ban sa mutum ba, kuma ba a nemi shawara ta ba. Mutanen daga bukata suna ganin in sun yi haka sun ci mutunci na da ko sun ci zarafi na, suna sun kai haka. Kuma na bar su da Allah, da wanda ya dora, da wanda ya tayya su yadawa, da wanda ya dora bisa TikTok, da wanda ya watsa Facebook, da wanda ya watsa cikin WhatsApp, duk inda suke Allah shine an masani akan su. Allah na bar su da kai, Allah ka isan mini akan su duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.